Budurwa ta yaudari mahaifinta a matsayin budurwarsa har ya tura mata kuɗaɗe. Wani magidanci ya tura wa ɗiyarsa kuɗi a tunanin cewa ita ce masoyiyar da yake nema. Diyar magidancin ita ce ta garzaya yanar gizo domin bayar da labarin a shafinta na Twitter mai suna Nana Wanido. A cewarta lamarin ya auku ne a manhajar Tinder, wanda manhaja ce inda masoya ke haɗuwa, inda ta ce ta je da sunan bogi wajen mahaifin nata. Budurwar ta bayyana cewa ta garzaya manhajar ne inda ta haɗu da mahaifinta wanda ya je neman masoyiya. Na je da sunan bogi ga mahaifina a Tinder, mutuminka kawai ya turo min kuɗi. Mutane da dama sun bayyana mabambantan ra'ayoyi akan labarin nata, yayin da wasu suka yarda da ita. Da yawa sun ce labarin nata bai faru ba, ƙirƙirarsa kawai ta yi. Labarin nata ya yaɗu sosai. Ta sanya labarin ne a ranar 29 ga watan Afrilun 2023, amma ya zuwa ranar 3 ga watan Mayu har mutum 634 sun karanta, sannan mutum 351 sun danna masa laiki. Ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da aka bayyana. Na kasa yarda, saboda hakan na nufin kin yi ta nema har sai da kika gano shi kenan, wanda hakan akwai alamar tambaya, saboda mai zai sanya ya ɗora hotonsa idan ya tsufa kuma yana da aure, sannan me kika gaya masa da hakan kawai ya turo miki kuɗi bai san ki ba. Wasu masoya biyu sun bar mutane baki buɗe bayan saurayi ya gwangwaje rabin ransa da kyautar dalleliyar mota. Shugaban ƙasa yana London, Osinbajo ya amince a kafa sababbin jami'o'i 36 a Najeriya. Rundunar 'yan sanda ta bayyana dalilin da ya sa suka sanya wa Osegun kotu ankwa bayan ya miƙa kansa. 'Yan bindiga sun shiga Kano a ƙoƙarin harbe wani matashi, suka sheƙe abokin aikinsu. Ku danna subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa da ke ƙasan wannan bidiyon domin ci gaba da kawo muku labarai sahihai managarta da ma sauran shirye-shirye daga tashar mu mai suna Rana Bata Ƙarya.